ga wanda ya fahimci waye Allah ba zai taɓa mamakin samun arziki ga kowanne mutum ba, sai dai in mutum ya zama tinkiyar ma balama wadda ta kasa bambance daɗin dusa ko kaikai. In kuna da hanyar kubutar da ni zan iya amincewa. Na san bai amince, shi ne dalilin da zai sa ba zai taɓa amincewa da mu ba. Ƙwarai kuwa. Yanzu umma kina ganin idan muka sai mun yi haka ne har za mu kashe shi, ba za mu iya bin ta wani hanya ba? Girma Multimedia Investment Limited tare da Wonderful Mobiton Nigeria Limited ke gabatar da shiri mai dogon zango rai da numfashi. Ma'aikatan da suke kamfaninka suna ganin cewa ni ban cancanta ka bani manajan kamfaninka ba. Da kyau, yanzu muka shirya salon kwa masa kuɗin sai na ga babu ko naira cikin lalitar su. Me bambancin ka da akuya? A ina kika samu daman jin shi? Ballantana har ki ce kin bashi nan baya kirawo ki. Ni mugu ne, ina son mugu dan uwana. Amma shawo ya zambace ni ban zambace shi ba. Shawo! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rai da numfashi shiri mai dogon zango. Rai da numfashi.